wato mun samu bayanin wani lamari na sojojin Isra'ila mai matuƙar muhimmanci daga kamfanin jarida na Jerusalem Post, wanda ta wallafa cewa sojojin Isra'ila wurin 81,700 suka samu raunuka a yaƙuƙukan da ta yi a baya-bayan nan, wanda guda 20,000 sun samu raunuka ne a yaƙin Gaza da ake gudanarwa. Sannan kuma akwai sojoji guda 1,000 wanda kusan kullum ake duk wata ake kawo rahoton sun samu irin wa'innan matsalolin. Sannan matsalolin da suke fuskanta kusan kashi 45 na fama da raunuka ne na jiki kai tsaye wanda a jikinsu ne suka ji raunuka. Sannan akwai kashi 20 su kuma suna fama da matsala ne na ƙwaƙwalwa. Sannan kashi 99 an yanke musu gaɓoɓi, ba su da ko ƙafa ko hannu ko a ce maka gundulmi ma suke gaba ɗaya. They are amputated completely. Sannan kuma wasu daga cikinsu hannaye suke da shi da ƙafafuwa na roba. Sannan kuma mutum 16 daga cikinsu sun samu ciwo na shanyewan gaɓoɓi na jiki, wato paralysis. Sannan kuma mutum 56 na fama da ƙaramin naƙasa, a ce wani ɗan naƙasa ne dai wanda bai taka kara ya karya ba a jikinsu. Sannan sun ce mutum 24 sun zama cikakkun naƙasassu. A wannan yaƙin na Gaza ne muke magana yanzu, cikakkun naƙasassu. Sannan mutum 10,000 na fama da matsalan ƙwaƙwalwa kai tsaye, kusan sun zama mahaukata ko suna shirin zama mahaukata. Sannan a cikin bayanan da suka yi akwai kuma da yawa suna fama da wani cuta da ake ce ma post-traumatic stress disorder, wato PTSD, wanda shi wannan matsalan yana faruwa ne ta ɓangaren rikicewa da firgici haka a wurin yaƙi da irin wa'innan abubuwan. Kuma a bayanan da suka buga shine ana ƙoƙarin kaman ɓoye wa'innan informations ɗin tun lokacin da mai magana da yawun sojojin Isra'ila yake kan mukamin shi, wato Daniel Hagari. Sun ce ma kusan fayil ɗin kaman ma an kakkaɓo ko an ɗauko ne a ofis ɗin shi. Aka yi bayani don ya aje mukamin shi ne irin kashe-kashen sojojin Isra'ila da ake samu. Sannan a cikin wannan bayanan har yanzu rundunar sojojin Isra'ila ba ta wallafa yawan sojojin da aka kashe mata ko ake kashewa ba. Sannan a cikin halin da suke ciki a yanzu akwai sojojin da suke suicide, suke kashe kansu, ko akan same su suna yunkurin kashe kansu ba su riga sun kashe kansu ba. Sannan a cikin damuwan da ita hukumar tsaro na Isra'ila da ta wallafa shine a yanzu ƙoƙarin mamaye Gaza da sojojin Isra'ila ke yi, shugabannin rundunar tsaro na Isra'ila sun gargaɗi Prime Minister Benjamin Netanyahu akan kar a sake a yi ƙoƙarin mamaye Gaza ɗin nan, saboda zai kawo ƙaruwan mutuwa da rashin lafiya da sassarewan gaɓoɓi na sojojin Isra'ila, wanda shi Netanyahu yaƙi saboda taurin kai da irin buƙatunsa na siyasa. Saboda shi buƙatan shi a ci gaba da yaƙi, a kai ma Lebanon hari, a kai ma Qatar hari, a kai ma Iran hari, a kai ma Syria hari, a kai ma Yemen hari, a kai hari yankin gaban yamma da kogin Jordan a ƙasar Palestinu, a kai hari yankuna da dama, saboda shi ne zai sa ya ci gaba da mulkin da yake yi a Isra'ila. Allah ya sa mu dace. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Da Allah ai following ɗin wannan update din sosai a Facebook, muna buƙatar following ɗinku. A yi following ɗinmu a TikTok, a Twitter, a YouTube, a yi subscribing duka. Na gode. In akwai wani abu za mu ƙara muku bayani, in ko kuna da wani abu ma haɗa comment section. Na gode. Ƙasar Masar, wato Egypt, tana shirin kafa wani hukumar tsaro na ƙasashen Larabawa, wato Joint Arab Security Force, wato
kusan irin ƙungiyar tsaro na NATO da turanci ko da French da ake ce ma OTAN. Wato a tsarin shi General Abdul Fattah al-Sisi, shugaban ƙasar Misra, yana magana idan ƙasashen larabawan gaba ɗaya suka haɗu aka kafa wannan hukuman tsaro na ƙasashen nasu na larabawa, duk ƙasar da ta kai ma ɗaya hari za su haɗu su kai mata hari kamar yadda ƙungiyar NATO take. To amma ni abin da ban gane ba ko abin da ya samu naƙasu a cikin wannan al'amari shine wa'innan ƙasashe uwar gijiyarsu Amurka ce, kuma ɗaya ƙaramar uwar gijiyarsu Isra'ila ce, saboda akwai wa'inda Isra'ila ta san sirrinsu, cikinsu, dabansu, komai nasu Isra'ila ce, irin su Bahrain, irin su United Arab Emirates, irin su Jordan, sannan Falasɗinu a mamaye take. To ta yaya za a yi in Isra'ila ta kai musu hari su kai mata hari? Ba zai yiwu ba. Idan har suna so wannan ƙungiyar ta zamanto mai ƙarfin gaske kuma za ta iya yin aikinta yadda ya kamata, sai an ɗibo ƙasashe guda uku wanda ba na larabawa ba. Su ne wasu ƙasashe. Na farko suna buƙatan ƙasa mai makamin nukiliya a cikinsu, suna buƙatan Pakistan. Na biyu suna buƙatan wata ƙasa ba larabawa ba ne, amma suna jin larabci kuma akwai larabawa a cikinsu, kuma rubutunsu ma da ajami ne, larabci ne, kai a fakaice larabawan ne, duk da suna amfani da Persian language ne, yarensu na Farisa ne, wato Iraniyawa. Suna buƙatan Iran saboda technology da ƙarfin makamai da ƙarfin soja da izza da ƙasar Iran take da shi a gabas ta tsakiya. Sannan na uku suna buƙatan ƙasar Turkiya. Ƙasar Turkiya duk da tana da ɗan munafunci da sauransu, amma ƙasa ne wanda take da makwabtaka kuma take yanki kusan uku na duniya. Tana yankin nahiyar Turai, tana yankin Asiya, ƙwarai da gaske tana nahiyar Turai, yankuna guda biyu take a duniya, tana nahiyar Turai, tana Asiya ta ɓangaren gabas ta tsakiya. To, Turkiya na da ƙarfi na soja da makamai da kimiyya da fasaha da leƙen asiri, ita ma ta iya tuggu. To, dole ana buƙatan Pakistan, Turkiya, ana buƙatan Iran a cikin wannan alliance ɗin. Sai dai a ce Joint Islamic and Arab States. Ba wai Arab States kawai ba, saboda a cikin ƙasashen na Larabawa, Egypt ta fi kowa ƙarfi a cikinsu. Sai ƙasar Saudi Arabia. To ita kuma Isra'ila ta raina ƙasar Misra ma, ta raina Egypt ɗin, ba ma Saudi Arabia ba. To ta yaya za su iya wannan aikin? Gaskiya ba za su iya ba su kaɗai, saboda uwar gijiyarsu Amurka ne. A yanzu harin da Isra'ila ta kai Qatar, sakataren harkokin waje na Amurka wato Marco Rubio ya kai ziyara ƙasar Isra'ila. Ya ce duk da shugaba Trump ya yi baƙin ciki, bai ji daɗin harin da Isra'ila ta kai Qatar ba, amma ba yanda za a yi su yanke alaƙar su da ƙasar Isra'ila. Suna nan tare da ita, kuma duk gudunmawa da taimako da ƙasar Amurka ya kamata ta ba ma Isra'ila za ta bayar. To, kun ga kenan duk da ƙawancen Qatar da ƙasar Amurka ya zamanto a banza, ya tashi a banza, ba su da security guarantee a tare da su. Idan kuka kalli yadda gabas ta tsakiya, map ɗin gabas ta tsakiya ma gaba ɗaya yake, an ɗauko Isra'ila ne aka ɗaura ta na dole a tsakankanin ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmai. Dole ta mulke su, ta abin da ta ga dama, kuma da goyon bayan Amurka babu wanda ya isa ya taɓa ta. Ƙasa guda ɗaya ne tal yanzu a doron duniya da suka buga da ƙasar Isra'ila wanda bata ji daɗi ba, ita ne ƙasar Iran. Bata yi da Turkiya ba, bata yi da Pakistan ba, su kansu idan ta taba su sai ta ji jiki kusan fiye da ma na Iran. To amma saboda ƙasar Turkiya tana da jiragen yaƙi na sama ninkin ba ninkin saboda Iran, so muddin Isra'ila ta kai ma Turkiya hari, Turkiya za ta yi amfani da jiragen yaƙi ta kai ma Isra'ila hari. Wannan haka yake zaunanne ne, haka Pakistan ma. To amma dai wanda suka buga, wanda yake ƙasa, rekodi kenan a ƙasa, ita ce ƙasar Iran. Ba yanda za a yi Isra'ila ta sha a hannun Iran, ba zai taɓa yiwuwa ba. To, saboda haka ana buƙatar wa'innan ƙasashen a cikin wannan alliance ɗin, shine kawai ƙasashen nan
da ke yankin nan za su yi mutunci, su kima, su daraja, kuma a ji tsoronsu sun samu wani ƙarfi da tabarraki. Na faɗa a bidiyo na jiya, tamkar ɓauna ne idan aka ce zakuna sun kawo musu hari. Ɓaunan da ke gefe ita kaɗai, ita zakuna ke farmawa su cinye ta, amma idan ɓauna na haɗa gaba ɗayansu, a turanci ana ce musu buffalo soldiers, tamkar sojoji ne a haɗe. In suna haɗa ba wanda ya isa ya ratsa su. To abin da ya kamata wa'innan ƙasashen su yi kenan, su haɗu gaba ɗaya su dunkule joint force Islamic and Arab states, to sun zauna lafiya. Isra'ila ba za ta ƙara taɓa kowa ba. Amma muddin ba haka suka yi ba, Amurka ta ja Saudi Arabia, Amurka ta ja Bahrain, Amurka ta ja Qatar gefe, sannan ita kuma Rasha ta ja Iran gefe, Rasha ta ja Pakistan gefe, China ta ja Pakistan, an tarwatsa su, an watsa su. Haka za a yi ta musu ɗauki ɗaiɗai. Facebook ai following ɗinmu, muna buƙatan followers sosai. Ai sharing updates ɗinmu, Twitter, YouTube ɗinmu, a je ai subscribing, ai liking, ai sharing, a TikTok ma haka, duka gaba ɗaya. Na gode. In akwai wani development za mu ƙara kawo muku insha Allah. Na gode.